wane ne mahadi? Imamul mahadi. Mahadi ya kasu kashe biyu. Mu ahli sunna muna da mahadi, yan shi'a suna da mahadi. To babu ruwanmu da mahadin yan shi'a. Mahadinsu sun ce shi wannan ƙur'anin da aga hannuwanmu sun ce littafin jabu ne cikin aƙidun shi'a. Ba su yadda da wannan ƙur'ani ba. Iyaka sun ce a riƙa shi tamfurare kafin ƙur'ani na gaskiya wanda Allah ya saukar ya taho. Ƙur'ani na gaskiya yana ina. Wai imaminsu mahadinsu shi ya sace shi ya shige cikin kogo cikin ƙasar Iraki, kuma hayyo an rasa mai toni kogun nan ya jawo mana shi ya amso mana kwafin mu na Qur'ani. To kaga imamin su azzalumi ne. Don me? Saboda ya sace littafin Allah ya tafi da shi, ya bar duniya cikin bata. Me an ranar wannan imami nasu yayi amfani ga al'umma? Imami yan shi'a bai yi amfani ga al'umma.